To kamar yadda ake gani text, za ka iya ɗaukan hoton text ɗin in ya so in ka taɓa nan in ya ɗauki hoton za ka iya cewa kwafi. To idan muka yi kwafi za mu iya fitowa sai mu taɓa note ɗinmu, misali kamar yadda ake gani masu kallon mu. Za ka danne ka ce paste. To kun ga gashi nan. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ne Musa Suleiman daga Musalta kamar kullum. Na zo yau domin in gabatar mana da shirin koyarwa akan wata manhaja mai matukar muhimmanci daga kamfanin Google wadda ake kira da suna Google Lens. Google Lens manhaja ce wadda take kunshe da abubuwa da yawa a cikinta. Idan aka biyo mu sau da kafa a cikin wannan shirin insha Allah za a amfana sosai. To kan mu bata lokaci, idan wannan ne karanka na farko na ziyartar mu, kar a manta da subscribing da wannan channel din, muna roƙon haka, kuma a danna alamar kararrawa domin ka samu alert. Alert ba na kuɗi ba, amma na wani abu mai muhimmanci na ilmantarwa. To shikenan jama'a, kar mu bata lokaci, mu shiga cikin shirin domin gabatar da shi. Jama'a barkanmu da sake kasancewa. Kamar dai kullum yadda muka yi alkawari, gashi za mu fara wannan program namu akan Google Lens. To za mu shiga cikin applications ɗinmu, za mu tafi Play Store kamar yadda aka saba. To daga Play Store za mu tafi wurin searching, za mu ce Google Lens kamar yadda aka saba. To gashi nan Google Lens ya ba mu for Android, za ka iya tabawa. To kamar yadda ake gani gashi nan Google Lens ya ba mu. To ni already na riga na yi installing, saboda haka zai bani open ne kawai. In kuma baka installing ba nan zai baka install kamar yadda ka saba installing na sauran applications ɗinka. To kawai zaka shiga zaka yi installing din shi ba wani wahala. Iya da tauraro 4.5 wanda babban application ne, sama da mutum miliyan 100 sun yi downloading. To mu shiga cikin shirin mu a gurguje. Kamar yadda ake gani gashi nan Google Lens ya bude mana. Kamar yadda yake sunan shi Lens, wato kamar madubi ne na duba abubuwa. To gashi nan kamar yadda ake gani, amfanin ka wannan abubuwan shine za mu fara kamar nan. Kun ga inda aka ce translate, za ka iya translating, za ka iya daukan text. To za mu fara. Amfanin wannan translate na Google Lens shine, to shi za ka iya daukan hoton a rubutu sai kuma ya maka translation. To shine yanzu idan kawo rubutu, za ka taba nan ka ce misali zai recent language in kai zama English. To wanda zai fassara ma, bari mu dauki Hausa. To zaka zo zaka yi checking din Hausa, anan zaka ce Hausa sai ka ce apply. To kamar yadda ake gani gashi nan zan ka rubutu. To idan kai haska rubutun nan sai ka danna wannan alamar. To gashi nan iya detecting din rubutun. Kamar yadda ake gani iya looking for result. Ya riga ya dau hoton rubutun. Kun ga yanda ya rubuto gashi nan a rubuce, menene sunanka, gashi nan kun gani what is your name, kamar yadda ake gani a rubutu na kun gani what is your name, my name is Musa, menene sunanka, sunana Musa. To wannan dai shine Google Lens, wato ko da abun a rubuce yake kamar yadda muka Google Translator, to shi kuma zai fassara maka shi kamar yadda ake gani. To kamar yadda ake gani text, zaka iya daukan hoton text din in ya so in ka taba nan, to zai maka scanning din text ɗinka. Naka taba nan ka ce kana neman shi, to iya abin da kake nema zai dauki hoton shi kamar yadda ake gani. In ya dauki hoton zaka iya cewa kwafi. To idan muka yi kwafi za mu iya fitowa sai mu taba note din, misali kamar yadda ake gani masu kallon mu. Naka danne ka ce paste. To kun ga gashi nan ya kawo mana shi a rubuce what is your name, my name is Musa. To wannan dai shine abubuwa na technology na Google Lens. Kun ga kawai kwafo wannan rubutun na kwafa gashi nan kamar yadda kowa yake gani, shi na kwafa, kuma gashi nan ya maida mun shi a matsayin typing. To ko ya rubutun yake da yawan shi zaka iya kwafo shi sai ka kawo shi nan sai ya zama cikin rubutu. To abu na gaba da zamu yi magana akai a Google Lens, to shine search. To kamar yanzu misali wannan Bluetooth ne kamar yadda ake ganin shi.
to bari mu bude shi. To in kana neman shi kamar online kana so ka san shi to kuma baka so sai ka sha wahala, ko sai ka zo sai ka taba ka ce search. To kun ga gashi har sunan shi ya rubuta, ya nemo mana shi kamar yadda ake gani. Kun gan shi gashi nan duk da bayanin shi. In ma siya zaka yi zaka iya cewa simo, zai iya turo maka su kala-kala ga sunan jama'a. To kun ga daukan hoton shi. To kamar yadda ake gani bari mu ƙara gwadawa guda ɗaya. Bari mu danna wannan, mu ce ya nemo mana wannan biran. Za ka danna ka ce search, so za ka iya highlighting ɗin shi iyakacin inda kake so nemo maka saboda ya zama specific. Good. To gashi nan yanzu an lura cewa gashi nan ya rubuta looking for result, ya nema. To gashi nan kun ga wayanda kuke gani gashi nan ya nemo mana result na ire-iren waɗannan birukan da sauransu duka da bayanansu jama'a gashi nan ana gani. To wannan dai shine Google Lens, gaskiya iya da matukar muhimmanci kuma iya da sauki. To muna godiya da ziyartar wannan tasha ta mu. Kamar yadda aka gani a cikin wannan koyarwa na tabbatar da an amfana. To in kuka lura akwai abubuwan da bamu kai ga yin su ba, muke ganin lokaci ya cin mana. To a biyo mu a kashi na biyu na wannan shiri na Google Lens. Muna godiya. A yi subscribing, kar dai a gaji, a yi subscribing, a danna alamar kararrawa domin samun alert na ilimi. To kuma a yi mana liking in dai bidiyon na ya burge ka, wanda na tabbatar ya burge mu baki daya. To a danna mana liking kuma a sharing da yan uwa domin ilimi ne su masu karu. Muna godiya, sai mun haɗa a kashi na biyu. Bissalam.